Sun lalata ke da kudi fa. Ba kudi ba, me duniyan kudi ne. Da gaske? Mana. Za ka siya min iPhone? Kawai na duka suna da shi sai dai ni. Ki damu. Na dawo daga tafiya zan siya miki iPhone. Da gaske? Zan siya miki iPhone 15. Idan na je tafiya na dawo zan zo da kudi da yawa siya miki komai da kina so. Na yarda da kai. Ba damuwa. Adamu, Johnson da ka ce mun za ka tafi kenan. Wayo ga mun dan iskan nan sinannen nan Allah ya isa munafikin ya wace ga dan banza ka akuya alan. Sun lalata ke da kudi fa. Ba kudi ba, me duniyan kudi ne. Da gaske?